Okay, guys, barkanmu da wannan lokaci da kuma wannan shine darasinmu na biyu a part 2.1 akan loop in Python. Mun yi bayani a class ɗinmu na baya, mun yi magana akan for loop, ga yadda ake amfani da for loop, yadda ake aiki da for loop har muka kawo examples na for loop. So yanzu ma za mu ƙara kawo wani examples ɗin na for loop sannan kuma mu ƙara yin wasu bayanai sannan a class ɗinmu na gaba kuma za mu yi magana akan while loop. So example na biyu akan for loop shine misali sai aka baka list of students waɗanda suka yi attending classes. Misali zan yi declaring variable nan mai suna attendance assign, sai in sa kamar Musa ya yi attendance, sai in ce kamar Isa ya yi attendance kamar yadda kuke gani, sai in ce Kamal ya yi attendance, sannan in ce Maryam ita ma ta yi attendance misali. So bara in bar shi haka, sai in yi amfani da for loop ɗina, sai in ce for attending in attendance, sai in add a column, sai in ce if Musa misali in attending, ma'ana wannan variable ɗin na kenan, add a column print, sai in ce present, sai in yi amfani da break saboda kar ya ci gaba da bani ɗin nan da muka yi magana a baya. Then sai in ce else, idan kuma ba haka ba sai in ce print absent, shi ma sai in yi break saboda kar ya ci gaba da bani a baya. So kamar yadda kuke gani bara na yi running code ɗina mu gani. Good, ya ce min present saboda mene Musa yana cikin waɗanda suke attendance. To what will happen if I remove Musa from the attendance list? Misali sai na yi running haka. So za ku ga a nan wurin ya saka min absent sannan kuma bai sa min absent saboda mai sakamakon na saka break. A baya na yi magana akan break and also I will repeat myself for the second time. Shi break ana amfani da shi ne a lokacin da idan condition ya zama true to kawai ya tsaya cak, kar ya ci gaba da kar ya go into another condition. So shine amfanin break. Sannan za mu yi magana akan continue. Shi kuma continue shine ana amfani da shi ne lokacin da condition ɗinka bai yi meeting requirements ɗin da ake buƙata ba. Shi ma za mu zo mu yi magana a kansa. So wannan shine yadda ake amfani da for loop. Sannan misali zan iya duba number is even ne ko kuma is odd number ne, duk da using for loop ɗin. Yanzu misali sai in ce for number in range, misali for number in range sai in saka kamar 25 misali, sai in add a column, sai in ce if number divisible by 2 equals to 0 misali, if number divisible by 2 equal to 0 sai in ce print number is even, shi ma nan sai in ce break, sai in ce break kamar yadda kuke gani, else sai in ce me print not an even, shi ma sai in ce break kamar yadda kuke gani. So bara mu yi running mu gani wannan number is divisible by 2 equal to 0 ko mene? Kaga me tace number is even saboda me number divisible by 2 equal to 0. So me zai faru kuma idan na saka 1 misali, na ce if number divisible by 2 equal to 0, if number divisible by 2, wannan remainder shine divisible by 2 divisible, if number divisible by 1 equal to 0 misali, bara mu yi running kamar yadda kuke gani number is even. So me zai faru kuma idan na saka misali if number divisible by 2 equals to 1, idan ta yi remainder ɗin 1 me zai faru a nan wurin?
Wannan ya kamata in saka. Sai in yi running kamar yadda kuke gani. Kaga anan mai number ta ce min not an even. Me yasa ta ce min not an even? Saboda me aka ce idan number divisible by 2, wannan number 25 idan har ta rabu gida biyu sai kuma ta yi ragowar number ɗaya, ta yi ragowar wata number, to number nan is even. Sannan kuma idan kuma ta yi divisible by 2 ba ta yi ragowar komai ba, to number nan is even. Yanzu bari ku ga misali, bari in saka 10. Sai in ce if number divisible by 2 equal to 0, misali me zai bani? Bari in yi running. Kun ga me ya ce min number is even saboda me idan ka ce 10 idan ka yi dividing number by 2 zai baka wannan. Sannan guys kar ku manta da wani abu guda ɗaya. Muna amfani da range ne. Sannan shi kuma range yana farawa ne mene daga 0 ne, 0 to 9. Kaga 0, 1, 2, 3, 4, 5. Kun fahimta? Har zuwa 9. To shine amfanin wannan range da muke amfani da su. So za ka iya saka 11 ka gani if number divisible by 2 equals to misali 1, me zai baka? Kun gani ya ce me not an even. Saboda me yasa? Saboda ai idan ka yi 11 divide by 2 zai baka me? Zai baka 5.5 ne. Kaga me ta yi remainder ɗin guda ɗaya. So wannan shine yanda ake yin amfani da for loop using conditions. So a yau mun koyi yanda ake yin amfani da for loop using condition. So akwai plenty abubuwa da dama da za ka iya yin amfani da wannan. Misali za ka iya yin amfani da taking input from user ma idan ban manta ba. Kuma za ka iya yin amfani da abubuwa da dama. So guys idan kuna so ku koya irin waɗannan abubuwa, so akwai advanced class ɗinmu na Python programming for absolute beginners wanda bootcamp ne guda muka yi shi for you guys in your own understanding saboda ku fahimta sosai kuma ku gane yanda syntax yake. Thanks for watching and have a great day.